Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana wane ne shugaba na gari a cikin Alƙur'ani, yayin da wata baiwan Allah ta zo tana kiwo, ta zo ya zama rijiya a rufe, ta yi ƙoƙarin buɗewa ta gagara, suka gagara buɗe wannan rijiya. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo annabi Musa alaihi salam, sannan ya buɗe musu wannan rijiya, suka shayar da dabbobinsu. Da suka koma suka sanar da mahaifinsu cewa ga abin da ya faru. Wannan mahaifi nasu sai ya ce su je su kira shi. Ko da ta kira shi, ta lura da nagartansa a hanya, da ta zo sai ta gaya wa babanta. Ta ce, ya abatista a jirhu, inna khaira manista a jartal ƙawiyul amin. Ta ce, ya babana, ka ba shi shugabanci, ka ba shi jagoranci, ka ba shi wakilci, domin fiyayyen wanda ya kamata a ba shi shugabanci shine alƙawiyu, mai ƙarfin da zai iya yin aikin, al'aminu kuma amintacce. Kenan in muka ɗauka wane ne shugaba na gari, sai mu ce shine alƙawiyu, mai ƙarfin da zai iya jagorantar al'umma. Sannan al'aminu amintacce. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa cikin Alƙur'ani game da annabi Sulaimanu alaihi salam, yayin da ya duba cikin ayarinsa bai ga wani cikin ministocinsa ko kwamishinoninsa ko hadimansa na gwamnatinsa ba. Shine huda-huda ya ce, me ya same ni ban ga huda-huda ba? Dole ya kawo hujja, dalili da ya bar ofis ba tare da sani ba. Ina ya je? Dole ya zo ya yi bayani ko kuma in masa hukunci. Da ya zo ina ka je faɗa cewa ya tafi waje kaza, ya tadda waɗansu irin mutane, ga irin abin da suke bautawa, ga irin mulkinsu. Annabi Sulaimanu bai ce shikenan kayi gaskiya bari a ɗauki ma mukami a baka ba. Bai ce a ƙarya kake yi a kama ka a yi maka hukunci ba. Sai ce sananzur a sadaqata am kuntum minal kazibin. Za mu duba mu gani gaskiya kai ko kuma ƙarya. In gaskiya kai a tabbatar da kai, in kuma akasin haka kai a gyara maka. Wannan shine ɗabi'a irin ta shugaba na gari. Idan aka zo ka riko fayil a hammata, ka zo kaza da kaza da kaza da kaza, ai wutar lantarki ya ɓaci wuri kaza, ai ruwan famfo kaza kaza kaza, ai waje ka sai ce sananzur a sadaqta am kuntum minal kazibin. Wannan shine ɗabi'a irin ta shugaba na gari. Don haka shugaba na gari, duk al'umman da ta samu shugaba na gari, wannan al'umma ta kama hanyar dacewa kuma za ta ɗore, za ta yi nasara. Amma duk al'umman da ta samu akasi, to ta yi tsalle ɗaya ta faɗa a rijiya, za ta yi 100 ta gagar fitowa. Na'am. To malam, har irin bangaren na siyasa yanzu akan sami shugabanni na gari wanda za a iya kwatance da su? Sosai, ya tabbata cikin Diya'u Tawil na Shehu Abdullahi Gwandu, ya faɗa cewa yayin da yake fassara wannan aya cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ranar alkiyama, cikin abin da za su ba da shaida yayin da ake tuhuman wanda yayi ba daidai ba, hadda aidihim, wannan dan yatsa da ka dangwala zabi. Wannan yatsa da ka dangwala zabi, ka sani ka zabi mutumin banza, ka sani. To ranar alkiyama daga cikin abin da Allah zai tuhuma hadda wannan dan yatsa. Shi yasa Shehu Abdullahi Gwandu ya ce, idan mutum ya zaɓi shugaba na banza, to ko hatta ganyen bishiya, don shi shugabanci shi'umci ne. Idan ka zaɓi shugaba wanda yake lalatacce, ya fusata Ubangiji, aka ƙera ruwan sama, sai ganyen bishiya ya bushe, ya tsinke, ya faɗo, to wannan ganyen bishiyan sai ya kai ƙaranka, kai da kai zaɓe ma ba wai shi ba tukun. Saboda haka ranar alkiyama kaga kenan kai da shi a gaban Allah. Don haka hakika a cikin ayari da muke a cikin al'umma, dole ne a samu waɗansu da za su tashi suna kira al'umma domin aikin alkhairi. Don haka yayin da abu na farko da ya kamata a duba yayi kyau shine shugabanci. Ko fenti ne, idan mutum yana so fentinsa yayi kyau, to yakan faro ne daga sama sai ya gangaro ƙasa. Amma idan kai fenti a ƙasa, sai ka je kai na sama sai ya gangaro ya ɓata na ƙasa. Saboda haka in ana so abu yayi kyau, to akan zaɓi shugabanni ne na gari. Su kuma shugabanni na gari, wato shine kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayyidul qaumi khadimuhum. Shugaban mutane shine yake musu hidima. Bai zamo shugaba na gari ba mutumin da zai rika fifita maslaharsa akan maslahan al'umma, ko ya rika fifita maslahan gidansa akan maslahan gidan al'umma.
ko ya rika fifita maslahan ƴaƴansa akan maslahan ƴaƴan al'umma, bai zama shugaba na gari ba. Shugaba na gari shine mutumin da yakan bar jin daɗinsa ya zo ya rungumi al'umma. Wanda yake tare da kai, shugaba na gari shine wanda ya zama tare da kai, wanda zai iya cutar da kansa don ya amfane ka, wanda in guguwan zamani ta gigita ka zai iya rabuwa da komai don ya tara kai ta tara ka. Wannan shi ne shugaba na gari. Amma bai zamo shugaba na gari ba mutumin da zai zamana ba komi a gabansa sai jirginsa, ya zai yi kawata jirgi, ya dai ya gyara ofishinsa, ya dai ya gyara shige da ficensa, ya dai yi kaza, ya dai yi kaza. A'a, yaya ruwan al'umma yake ba ruwansa, yaya asibitin al'umma yake ba ruwansa. Daidai wannan gaba a yi malam, za mu iya cewa wani alfanu ake samu dangane da samun ko zaben shugaba na gari kamar yadda muke anan? Na'am, alhamdulillah. Abinda muke magana shine shugaba na gari, zaben shugaba na gari yana haifar da al'umma ta numfasa. Tattalin arziki yakan farfado, kamar irin yadda kake ji Hausawa suna ce a mata akwai mai farin sawu, wanda in an aure ta aka zo sai komai ya tabarbare. To haka shugabanci yake da irin wannan shi'umcin. Idan ka ɗauko wanda yake nahisi, ya zama mutum ba na gari ba, ka ɗauko shi ya zama jagora, to komai yakan tabarbare. Kamar yadda idan ka ɗauko mutumin kirki, in ka ɗauko mutumin kirkin nan ko mun faɗe shi, wajibi ne ya zama mai ƙarfi ƙarfan da zai iya yin aikin lafiyayye. Ba wai mutum kawai a tattaro ka a riƙe ka sannan hannunka yana abin nan yana rawa, yawa ya zama ba za ka iya ma yin abin, ba za ka iya ba sai an yi, ko kuma ya zama kai kana fita daga hayyacinka ko saboda shaye-shaye ko saboda wani abu, ya zama ba ka ma sanin me ake yi, sai dai a ɗauko hannunka a damɓara akan abu a ce ai kayi, daga baya ka farka a ce maka kayi. Wannan ba alfanun zaben shugaba na gari shine al'umma takan numfasa, tattalin arzikin al'umma yakan dawo, sannan lafiyan al'umma da tattalin arzikinsu da lafiyansu da amfanin gonansu. Don shi matsalan shi'umcin shugabanci yakan haifar da har wasu ƙwari su zo su cinye amfaninku. Wannan daga akan samu nahisin shugaba ya zamto mutum ne ba nagari ba, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi. Annabi alaihi salatu wasalamu ya faɗa cewa duk al'umman da ta aukar da waɗansu ɗabi'u guda 15 to ta saurar zuwan bala'i a cikin ta ɗaya bayan ɗaya. Daga cikinsu sai ce in kaga mafi zama fasikin al'umma kuma shine shugabansu, yace to ka saurar zuwan bala'i da masiba cikin al'umma. Al'umma ta ƙiyarda ta tsaya ta zaɓi shugaba na gari, bayan ko zaɓen shugaba na gari yakan haifar da samun zaman lafiya da wamamman zaman lafiya, yakan haifar da samun shine tsaro kenan ko, yakan haifar da wato farfadowar tattalin arziki. Al'umma takan ƙoshi, al'umma takan ƙoshi ta numfasa ƙwarai da gaske. Sannan hatta fikira na al'umma, don sai an ci an ƙoshi tukunna fikiran ma take aiki. Saboda haka zaben shugaba na gari yakan sa al'umma ya zamto ana yi wa juna fatan alheri. Shugaba yana yi wa talakawansa fatan alkhairi, kamar yadda su ma talakawan zai zama suna wa shugabansu fatan alkhairi. Akwai mutane da yawa, al'ummomi da yawa sun gudana, shugabansu za su tsaya sai dai a ƙarar da su kafin a je kansa. To daidai kan wannan gaba malam, idan aka sami akasin samun shugaba na gari, ka zayyano wasu abubuwa guda 15 da akan sami ko al'umma ta kan fada ciki. Fala haula wala quwwata illa billah. Ai al'umma bata taba shiga tashin hankali, ba taba shiga bala'i ba kaman ta dauko shugaba kowane iri. Al'umma bata taba samun matsala kaman wannan al'ummar ba. Ba wata al'umma da ta fada cikin jarabawa, cikin garari kaman al'umman da ta samu shugaba wanda yake ba na gari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗansu ɗabi'u guda 5, yace duk al'umman da ta aukar da waɗannan ɗabi'u guda 5, to kowane ɗaya ya ce 50 bi 50. Duk al'umma da ta aukar da waɗansu ɗabi'u guda 5 to ta saurari zuwan musiba a cikinta guda 5. Saboda haka duka waɗannan kuma duka illa ne irin na shugabanci, gurɓacewar shugabanci. Daga cikinsu ya ce ma na ƙasa ƙaumin al'ahada illa sullita alaihim aduwahum. Ba wata al'umma da za ta riƙa karya alƙawari, sawa'un cikin shugabancinta,
cikin saye da sayarwanta, cikin zamantakewanta, cikin ya zama alkawari babu, kawai ka zo ka haudu na daga cikin kyakkyawan sosai kuwa. Idan ya zamto al'umma ta zaɓi shugaba wanda yake lalatacce, ba maganan alkawari. Saboda haka alkawari shi ka lokacin da ya zo nema ma alkawarin yake yi, ya hauduro ya ce dan yi kaza dan yi kaza dan yi kaza dan yi kaza, alkawura na ƙarya. To duk al'ummar da ta zama na ba ta cika alkawari, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sannu makiyanta za su yi galaba a kanta. Saboda haka sai zama da mu da shugabanninmu duhu yana dukan duhu, muna tsine musu, muna la'antansu, su kuma suna tsine mana, suna la'antan mu, su suna ganin laifinmu ne, mu muna ganin laifinsu ne. Me yasa? Duk wannan gurɓacewa ne saboda mun ƙi Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya zama, Allah tabaraka wa ta'ala ya sallada su akan mu. Na biyu yace duk al'umman da ta zama duk al'ummar da ta ƙi yin hukunci da abin da Allah ya ce, to da sannu Allah dai jarabce ta da talauci mai gaba mutum da ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana yadda za a yi shugabancin nan. Kaki kai shugabancin nan, kuka ki ku zaɓo shugaban nan a mahangan addinanku, tunda addinan da muke bin su duka sun bayyana yaya nagartar shugaba yake. Saboda haka sai kuka ki ku bi wannan karantarwa na addinai yadda suka nuna yadda ake zaben shugaba na gari. To in kuka ki, to da sannu Allah tabaraka wa ta'ala zai jarrabi al'umma da talauci mai gaba mutum da ƙasa.